Assalamu alaikum masoyana, sunana Khadija Yobe, jaruma a masana'antar Kannywood. Ina masoyana na faɗin duniya. To ku sani, ranar 2 ga sallah zan yi wasa na a jihar Maiduguri a Alkelemi Warriors da misalin karfe 3 na yamma. Kar ku sake 'yan Maiduguri masoyana a baku labari. Ku haɗu a nan in gabatar muku da wasan sallah na, in sa ku nishaɗi sannan kuma ku ganni na ganku. Ina kuma masoyana na jihata, wato jihar Yobe. Zan yi wasa na ranar 4 ga sallah da 5 ga sallah a Art and Culture da misalin karfe 4 na yamma. Kar ku sake a baku labari, ku zo ku nuna min soyayya. Na gode. Nishadantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Sannan kar ku manta, ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu akan lokaci.